sannan cikin suratu Ali Imran aya ta 16 Allah madaukakin sarki yake cewa rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Ya Allah, lalle mu dinnan mun yi imani, mun yarda kai ne mahaliccin mu, kai ne abun bauta, kai ka kadaita da ayyukokinka da sunayenka da siffofinka, kai kadai ka cancanta da bauta, mun yarda mun sallama mun yi imani da haka. faghfir lana, abinda muke roƙonka Allah ka gafarta mana zunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, sannan ka tsiratar da mu azabar wuta. Malamai suka ce idan ka ɗauki wannan ita ma a matsayin siga ta istighfari, kayi daidai kuma kayi aiki da abin da ya zo a cikin alkur'ani, baka kuskure ba. Allah ba mu ikon aikatawa. Sannan ya zo har ilau a cikin suratu Ali Imran din da har ilau da Allah madaukakin sarki yake cewa lalle waɗanda suka aikata alfasha ko suka zalunci kawunansu daga baya suka ainihin wato gane sun yi kuskure, dama ba mai gafarta zunubai sai Allah, suka nemi gafarar zunubansu kuma ba su ci gaba akan ayyukansu ba, Allah madaukakin sarki yace waɗannan zan gafarta musu, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Wannan ya zo a cikin suratu Ali Imran aya ta 135. Da wannan ne Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Alqama da al-Imam al-Aswad suka rawaito, Allah ya hada mu da waɗannan bayin Allah a Jannatul Firdausi. Al-Imam al-Alqama da al-Imam al-Aswad suka ce Abdullahi dan Mas'ud ya dauki wannan aya ta cikin suratu Ali Imran aya ta 135 da kuma ayar da ta zo a cikin suratul Nisa'i aya ta 64, wanda Allah yake cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah, yace walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Abdullahi dan Mas'ud ya dauki wannan aya ta cikin suratul Nisa'i aya ta 64 da wannan aya ta cikin suratul Ali Imran aya ta 135, yace wallahi tallahi Abdullahi dan Mas'ud ya rantse sahabin Annabi Muhammadu ne, kuma habrul umma ne wa turjumanul Qur'an, babban malamin al'ummar Annabi Muhammadu, kuma babban malamin da aka yarda da shi a matsayin mai fassara alqur'ani. Duk duniyar musulunci ta yarda da Abdullahi dan Mas'ud a wajen tafsiri. To Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk mutumin da ya ɗauki wannan aya ta 135 a cikin suratu Ali Imrana da wannan aya ta ainihin wato 64 a cikin suratul Nisa, yace ya karanta su biyun nan da nufin Allah madaukakin sarki ya yaye masa zunubansa, ya biya masa bukatunsa. Abdullahi dan Mas'ud yace ina mai rantsuwa muku da Allah, wallahi sai Allah ya yaye masa zunubansa kuma sai ya biya masa bukatunsa, inji dan Mas'ud. Waɗannan ayoyi guda biyu na cikin suratu Ali Imrana da kuma cikin suratu ainihin wato Nisa'i, ya zo a cikin suratu Ali Imran har ilau Allah yake cewa ma kana qauluhum illa an qalu rabbana ghfir lana dhunubana. Maganar su bata kasance ba face suna cewa ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da kuma yadda muka sha tafi karfin cikin mu a cikin al'amarin mu, wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan tauhidi da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa sunna alal qaumil kafirin, kuma ka taimake mu akan mutane kafirai. Wannan shi ma ya zo, malamai suna cewa ɗaya ne daga cikin sigogin istighfari tun da ya zo a Qur'ani. Sannan rabbana ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka yaye mana, ka yafe mana, ka kankare mana miyagun ayyukanmu, wa tawaffana ma'al abrari, idan ka tashi ɗaukar ranmu ka ɗauki ranmu ka saka mu cikin mutanen da suka barranta daga saba maka ko kuma yi maka shirka. Ka saka mu cikin mutanen da suka barranta, suka yi watsi da yi maka shirka da saba maka. Rabbana ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Shi ma cikin suratu Ali Imran aya ta 193. Malamai suka ce in ka ɗauki wannan kana yi a matsayin siga na istighfari, ka yi daidai, domin ya zo a cikin alƙur'anin Allah. Har ilau ya ku 'yan uwa masu